Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bayani ya gabata cewar idan Allah ya sake sada mu a tutorial na gaba, za mu yi magana akan faratukan na web design. So insha Allah ya ba mu dama. Faratukan ɗinmu na farko da za mu magana ne akan text format, wato inda ake canja rubutu kala a website ko kuma in ce a web page. So da farko ga waɗanda suke da text editor na bracket za su shiga as far as ya buɗe. Idan ya buɗe maka ka shigo desktop window like this, then za ka yi selecting ɗin file, sai ka yi clicking a new, zai buɗe maka sabon window like this da first line gashi nan guda ɗaya. So advisably kamin ka fara rubuta code ɗinka ka danna Ctrl S, wato ka fara yin saving, saboda daga lokacin da ka yi saving ɗinsa with HTML extension, so automatically bracket za ta rinka sa maka abubuwan da ya kamata. Bara mu sa sunan file ɗin mu as just page 1 .html. wannan indai file ne za mu rubuta shi na HTML, so dole akwai extension ɗin da za mu sa na HTML, shine browser za ta fuskanta cewa wannan document ɗin HTML document ne. Bayan mun yi saving zai da mu nan. So firstly kamar inda muka yi bayani, abu na farko da za mu fara sawa, wannan dole ne shi za ka fara sawa, shine HTML tag. Bayan ka sa HTML tag sai head tag. A cikin head tag kamar ina na ga muku, anan ake sa title tag, meta tag, duk a cikin head ake sa. So bara mu sa title tag ɗinmu. Wannan amfanin title tag shine idan mutum ya ziyarci website ɗinka, so sunan pejin da yake kai shine zai fito a text bar, shine title tag kenan. Misali bara mu sa title tag ɗinmu as Hausa coding. Misali title ɗinmu is Hausa coding. Then after this, daga closing tag na head sai body, sai mu buɗe body. Wannan amfanin body shine duka lokacin da mun san HTML shi ma wannan ne case sensitive ne, ba a rubuta shi in capital, always in small letter ake rubuta shi. So we have our body, and body komai za mu rubuta a cikin body za mu rubuta. So now abubuwa guda 10 yau za mu magana akai. Na farko za mu magana akan P tana nufin paragraph. Amfanin paragraph shine normal idan za ka yi rubutu a pejinka, always za ka yi amfani da paragraph tag ne. Misali, our paragraph should be, misali idan muka sa paragraph ɗinmu, let's say mu sa welcome to Hausa coding, sai mu danna Ctrl S mu yi save mu gani file ɗinka da kai save. Sai ka zo kansa a folder da kai save ɗinsa. Mun ga mun yi save ɗin namu a footer ne, sannan mun yi suna, mun ba shi suna page 1. So sai kai double click a kansa. In kai double click zai buɗe ma ka zuwa nan gurin.
Yawwa gashi nan muna refreshing din page din, you see kun gani nan shine header dinmu, title dinmu gashi nan Hausa coding, sannan ga rubutun da muka sa welcome to Hausa coding paragraph kenan. So amfanin paragraph kenan. Amfanin paragraph in za ka yi rubutu a web page ɗinka za ka yi amfani da paragraph tag. Sannan abu na biyu bayan paragraph tag akwai abin da ake cewa header. Su header ɗin nan guda 6 ne, ɗaya ne har zuwa 6. Header 1, header ana amfani da shi ne idan za ka rubuta headline before paragraph kenan, rubutun da yake a saman paragraph. Header shine header, saboda header is bold, yana da tiri na baki sosai, sannan yana da girma. So head akwai ga sunan har guda 6, akwai header 1, header 2 up to header 6. So header 1 ya fi header 2, header 2 ya fi header 3, and header 3 bai kai header 1 ba, shine dan karami. Bara mu gani misali, muka yi choosing din header 1, welcome to Hausa coding. Sai mu danna Ctrl S mu save, sannan sai mu refresh. Kun gani welcome to Hausa coding. Kun ga wannan na biyun da muka amfani da header ya fi wannan turuwa. So amfanin header kenan. Sannan sai header 2, H2. Header 2 bata kai header 1 ba. Welcome to Hausa coding. Sai mu save, sannan mu refresh. Kun ga header 2 bai kai header 1 ba. So haka suke tafiya. Sai muka kara header 3, ne so sai mu je header 6 mu gani. Welcome to Hausa coding. Save and refresh. Kun ga header 3 also yi ma bai kai header 2 ba. So bara mu ga header 6, H6. Welcome to Hausa coding. Save and refresh. Kun ga header 1 gashi nan dan mitsitsi, to haka header take yin aiki. Then bayan header abu na gaba da zamu magana akan bold. Zamu magana akan bold tag. Amfanin bold tag shi kuma yana ƙara rubutu baki ne. Kamar misali, idan muna so rubutunmu na paragraph ya zama baki, sai mu sa P paragraph kenan, sannan a cikin paragraph sai mu sa B bold kenan. Then sai mu rubuta abin da za mu rubuta. Sannu da wannan lokaci, zan sai mu save, sai mu refresh. Kun gan shi gashi nan, sannu da wannan lokaci ya fi wannan na farko paragraph baki, inda kun lura sosai wannan ya fi wancan baki. So amfanin bold tag kenan. Sannan za mu iya yin rubutun mu just as mu bashi a iya bold, also mu bashi a iya bold. Save and run, refresh. Kun gani ko nothing change. Then after bold za mu magana akan italic tag. Wannan yake amfani da I kawai.
italic tag, shi kuma amfaninsa ya mayar da rubutu in form of italic. Sai mun shi ma sannan da wannan lokaci. Save and refresh. Kun gan shi gashi nan in form of italic, shine amfanin italic. Bayan italic za mu magana akan underline. Amfanin underline ya jawo rubutu layi a ƙasa, shine ake sa U-tag. Amfanin U-tag kenan shine underline. Dan sai mun ce sannunka da zuwa. Okay, save. Sannan muka refresh. Gashi nan kun ga sannunka da zuwa an ja man layi. So amfanin underline tag kenan. Sannan za mu magana akan delete tag, wannan ake represented ɗinsa da del. Amfanin del shi kuma ya soke rubutu a online. Idan baka so ka cire shi gaba ɗaya, kana so ka soke shi ka nuna web visitors ɗinka wannan is no longer use, baya yin aiki, sai kai amfani da del. Kamar misali aka ce misali ga ruwa ka sha. Refresh. Kun ga ya soke shi, ya ja layi a kansa. Amfanin del kenan. Sannan bayan del za mu magana akan bold tag. Bold ya ƙara rubutu baki, shi kuma ana amfani da B ne, ba. Bold rubutunka zai kasance baki. Zai kasance baki. Save and refresh. Kun gani a rubutunmu na ya kaza ya zo a baki. Okay, so bayan bold mun ga mun yi magana guda biyu akan bold. So za mu magana kuma akan subscript. Let's say you have your fee paragraph, then sunana misali, sunana sai ka sa sub sunana Yusuf, then sai ka closing din sub ɗinka. Sorry, it was closed. Sunana Yusuf Kasim. Save and refresh. So kun ga Yusuf ya zama shine a ƙasa, shine sub ɗin kenan, amfanin sub tag kenan. Sai kuma sufa, shi ma za mu sa paragraph tag. Then wannan subscript, shi kuma wannan superscript ana amfani da sup, SUP, kamar haka. So sai ka ce sunana misali,
sunana Yusuf Kasim. Save and refresh. Kun ga gashi nan Yusuf yanzu a sama saboda mun yi amfani da superscript ne. Then bayan wannan za kuma mai magana akan MAQ. Amfanin MAQ a web page shine yake sa rubutu yake tafiya yana yin motsi. Kamar misali, we have just let's write it MAQ kasa welcome to Hausa coding. Welcome to Hausa coding. Save and refresh. Kun gan shi gashi na fito daga dama. Welcome to Hausa coding. So haka yake tafiya, haka amfanin MAQ yake. Sannan lastly za mu magana akan break BR kenan. Kamar misali a nan idan muka kalli wannan sannu da wannan lokaci, sannu da wannan lokaci, sannun ka da zuwa, kun gansu a layi ɗaya. To idan ba ma so su zama a layi ɗaya, muna son cewa sannu da wannan lokaci ya zama a sama, sannu da wannan lokaci na biyu ya zama a ƙasan wannan, sannu da zuwa shi ma ya zama a ƙasa. Za mu yi amfani da break ne. Kamar misali, sannu da wannan lokaci sai mu sa BR a nan gurin, BR break kenan. Nan ma mu sa BR nan ma mu sa BR. Duk inda kake so ya sauka ƙasa, so za ka sa BR a layin da yake na samansa a ƙarshe kuma BR. Save and refresh. Kun gani? Kun ga gashi nan sun sako, saura guda ɗayan can shine ba mu sa ba. Gashi nan sannu da wannan lokaci ne, sai mu sa BR. Save and refresh. So alhamdulillahi, kun gani, masha Allah. Wannan shine su ake cewa text format, amma haƙiƙanin gaskiya ba su kenan ba, akwai ragowa. So ga duk mai buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓa ta ko tambaya. In baka fuskanta ba za ka iya tambaya ta. Alhamdulillah. So tutorial ɗinmu na yau gaba ɗaya za mu tsaya a nan, sai kuma Allah ya sake sada mu za mu yi introduction na CSC, wato cascading style sheet, mu ga inda yake yin amfani shi kuma. Thank you, na gode. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.